wani faɗan kishi na kasa baga tambarin wani sarkin bayyana jama'ar mai Allah talban baga tambarin talban Hausawa na daure mai daula talban talban katagum babaye mai yabana yana salla talban guda maganin karfi talban ruwa maganin daula talban guda maganin fida talban kashe barka huda talban karatu uban hajja talban ka zo da an gida sukuwa doki sadauki mazan yaki talban ga kudi ga mulki maza maganin aiki duk wanda yayi wa kasa aiki talban a bayan ka yayi doki talban arewa da aikin ka talban kudin ma akwai naka talban Abuja akwai naka talban Kano ma akwai naka talban a Lagos da aikin ka har a Kwara akwai naka talban a Kusin akwai naka talban mutan Kwara sun san ka Babayo da aikin ka talban a Ibo akwai naka talban a Kano da aikin ka talban a Kogun akwai naka talban a Yobe da aikin ka talban mutan Gombe sun san ka talban Barego cikin danka talban ka tana da aikin ka talban Sokoto akwai naka talban a Kebbi akwai naka talban Zamfara akwai naka talban ruwa arzikin shuka kasa ta ka kaza ga talban ayyukan ka ka jibga talban Musa Babayo ga miji namiji maganin namiji talban bara dai na ce yaji talban buruci akan dutse talban magautan ka sun ratse talban ya kasa su sun watse talban mai wuyar karo dutse talban a taba ka ai sarce talban ba ikiram kanan waka talban mawaki abu ya sir talban take dambura naka talban talban katagum Dr. Musa Babayo dan kishi na kasa sama talban katagum gyara sama a shingen gari mai kare gida Dr. Musa Babayo sansarin karfa dan kishi na kasa talban katagum gyara sama a shingen gari mai kare gida gaba Dr. Musa Babayo sansarin karfa dan kishi na kasa talban katagum gyara sama a shingen gari mai kare gida shi ya san batuna kan na fado talban katagum gyara sama eh wannan da yayi mun baki na da hanci da kunni har da ido shingen gari mai kare gida shi ya kyautata mana suran har muke sanya kaya mi ya ado talban katagum gyara sama ya sarki ya tabbata gon Allah makagin su dan jin mai da wado shingen gari mai kare gida kafin na sauka cikin baitin salatin maiki za na fado ba a masa talban katagum gyara sama a shingen gari mai kare gida gaba Dr. Musa Babayo sansarin karfa dan kishi na kasa kamar wani ba ta zama wane a banza ba za ka zama wani ba talban katagum gyara sama eh kowa ka ganshi cikin yinwa kar ka dauki rana bai shiga ba shingen gari mai kare gida eh batun Dr. Musa Babayo zan yi man haisa da ko bakku ji ba talban katagum gyara da kuskus sai gulma akan gaskiya ba za a yi ba shingen gari mai kare gida eh bari na kana sauti ne magana ikiram shiru ba za na yi ba talban gari na kake eh batun talban ne wanda talban kun san shi ko da ba shi kusa talban katagum gyara sama a shingen gari mai kare gida saurari da ka talban katagum gyara sama da wanda ya san talba da wanda bai san shi ba yau ga waraka shingen gari mai kare gida to dan Dr. Musa Babayo talba ne makara mai dauke duka talban katagum gyara sama shine ka daura bishiyar nan da kowa yake dauka mafaka shingen gari mai kare gida eh a Najeriyar murwan dare ne ya zagaya a kasar mulka sun san shi kushe masu masa talban katagum gyara sama a shingen gari mai kare gida gaba Dr. Musa Babayo sansarin karfa dan kishi na kasa kan da mi a sha ayyo wanka a kasa
abu wa jama'a hidima garban katagum gyara zama eh a kasar mu mun more hikima da baiwar da daga Allah yawa shingen gari mai kare gida eh kai ilimin ka na addini inda na zamani dakta ka zama garban katagum gyara zama eh an ga dai kudi kuma ga mulki an ga furjini a gurin ka kuma shingen gari mai kare gida eh talban katagum talban hausawa na daura mai azama fadawa za ya musa tarban katagum gyara zama shingen gari mai kare gida DR.Musa babayo sansarin karfa dan kishi na kasa ya sara zani saban zoro a gurin magauta in ka fito tarban katagum gyara zama yan gakin gani ga sani suwa a idan masoya je ga fito shingen gari mai kare gida ya duk wanda ya san dawi su inda ado ya san shi kudai na zato sararin samani sai Allah a mai san hawa sai ya rikito shingen gani mai kare gida ke gani zahiri an ce ya koru wai wai bare ai kufan jo ya ga talban zakin na buji kufan dusa me wahala a fasa talban katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida asali garban katagum gyara zama ya mun san suga mun san gishiri mun san gyada asalin su bule shingen gari mai kare gida kyale magauta daga taban hadi kai da su a wajen kusili garban katagum gyara zama ya Allah ka kama su boka kai kai guda ka zubi da tili shingen gari mai kare gida a bugin siyasa da ma talba kai ka wuce lauyan kwali a kasa garban katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida DR.Musa babayo sansarin karfa dan kishi na kasa ya tafi da mu je toren giwa sa gaban ka digma inda ka so garban katagum gyara zama ya wa zai tare ka ya ma wurgi ko akwai tsariya ne su iso shingen gari mai kare gida ni ban wan dutse kowa karfe a cikin tsariya ne ya faso gani haka za su bari an ga talbanan haka rabiye su shingen gani mai kare gida ya shi wanda duk Allah ya daga ana cin gashin koya ya ga su katagum gari na kake ya kan lokacin ka kake komai mu je talbanan kishi na kasa katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida ka san gai gyara gida garban katagum gyara zama ya ba a fika ilimi ba balle a zarta ka exposure abada shingen gari mai kare gida a jirgin sama mai tashi da lodi kai ba ruwan ka da masu gara garban katagum gyara zama ya gaushin wuta sai dai kallo an ka tsallake wa harin su guda shingen gari mai kare gida ya talban Hausa wanda wura mu je daga DR.Musa mai gida garban katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida DR.Musa babayo sansarin karfa dan kishi na kasa ai DR.Musa babayo kai kake bin kasa ba shi ya zuba garban katagum gyara zama idan a baya ka bauta wa kasa dare safiya sanyi da zuba shingen gari mai kare gida san da kai ci a manta da barka ke waya kasa ko sufa ko sufa garban katagum gyara zama ya tilo sunan ta iti yab jama'a ku jufa shingen gani mai kare gida a Najeriya da kudin da arewa yayi ayyuka na izafafa katagum gari na kake kokarin sai sa aka ma canzanta suna ta zama tatfan a kasa katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida DR.Musa babayo sansarin karfa dan kishi na kasa ya da ayyukan tarban na kuna mari sakandirin mu kawai ya tsaya zuwa a university duk Najeriya shingen gani mai kare gida amma sanadin daga
kata Musa Babayo akai haka dan kujiya garban Katagum gyara zama ya domin ba ayi tiya man tatwon da yayye shi ba gaba ki daya shingen gani mai kare gida ya mata muke mai na minista agogon na mun san zaya iya gidan bahari uba a kasa garban Katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida na baya nake magana garban Katagum gyara zama ya kowai ya shukar alkhairi zai girba alkhairi kutina shingen gani mai kare gida ya mutu ne akan nanin daman kai san jira gida ba shi kwana garban Katagum gyara zama ya halaccin da kaiwa al'ummar Katagum sun nuna shi bana shingen gani mai kare gida ya dan ka san jira gin dan maje ya lashe zabe ko ta ina fado a kasa garban Katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida garban Katagum Musa Babayo sansarin karfa dan kishi na kasa ya bambar su ga kowa ya jingina dole sai ya kare da kai garban Katagum gyara zama ya bishiya ta gamji ana saran ka kullun kana da dayin gaba kai shingen gari mai kare gida ba ayyan da kai ba garya da ya ce za a zamto tamkar kai garban Katagum gyara zama mai san zama kai talba tilasi ya biyo layin da kai shingen gani mai kare gida ya talba ka tabo sarkin bai na jama'a da kare ga kai ga makai ka tabo gari da kai ya bode a so koko a kiya a shi da ji jore ba a masa talba ka tabo gyara zama a shingen gari mai kare gida za a gani garban Katagum gyara zama ya duk kokofi ko bibi ko asalin kala ta girmurni shingen gari mai kare gida ya gawun hali shi ne jari a gunda ta Musa dan kusani garban Katagum gyara zama ya umarni da kyakkyawan aiki idan ya ga an kauce kwahani shingen gari mai kare gida ya ta Musa mai sandar girma da mata bugu sai da inuni mata yi kasar nan sai a rasa garban Katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida garban Katagum Musa Babayo sansarin karfa dan kishi na kasa idan Abuja da akwai talba ka dauko suke lisa ka gwada garban Katagum gyara zama ya idan Kaduna da akwai talba sai ka ga Bombay yin ka hada shingen gari mai kare gida ya koda Kano ka gado talba an bar an hada da jahar Bayyana sabato shi ka san farma inda akwai talba kadada shingen gari mai kare gida ka kididdige kai ne sabi an bari an ga ya ma babu rada ka Katagum gari da kake a cikin su kan ba sarkin bai da ta da rabin da ta a kasa garban Katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida leka Katagum dan magano garban Katagum gyara zama ya domin ku an ce in kaga talba aljannar duniya ka gano shingen gari mai kare gida da kwanan cikin banki kai gara kwanan gidan talba ka tuno garban Katagum gyara zama ya dan shi da ungwa ke gane shi ya saba yin su bai ce makano shingen gari mai kare gida ya mai martaba sarkin bai ce mu zambil ya kawo ma bakano sanar da ni ta yamu a kusa garban Katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida garban Katagum Musa Babayo sansarin karfa dan kishi na kasa ya an ce barewa ba ta gudu dan dan ta yadda so ya giya garban Katagum gyara zama ya kyawu na da ya gaji uba a gumma gaba ta na najiya shingen gari mai kare gida ni zannin nake magana kuma dan amanar azai rauban tafiya garban Katagum gyara zama ya talban ga dan maje na Katagum na mukaji buhu na kaya shingen gari mai kare gida ya maji dadin talban ga Katagum dole kai ga tan sauya garban Katagum gyara zama ya mu zambil ka kana shiri kai ma ka
aka zama to kamar daki a kasa talban katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida talban katagum gyara zama shingen gari mai kare gida gaba da kita Musa baba ya sasarin karfa dan kishi na kasa talban katagum gyara zama a shingen gari mai kare gida Kasa. Ang kapatid ka Musa, baba ya sasarin karpa dan kishi.